an yi ƙaura. Ina ne nan za mu gangara? Yan fila hannun wani naki? Ha, ga yan finta. Zuwa wani shiga. Yanzu aka yana jin yi wajen jan da mutu. Musa Garba Kulo da kyamaraman. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. An ji jiki ba. Gaskiya ana kai ma. Ba a ma gama ba. Zai mu je. Ga can daraktan mu. Alan darakta. Kuma mutane duka gidan su yaron nan ne ai. Ga babban daraktan.